Yarasulillahi annabi manzon Allah ne, ya Habibullahi annabi manzon Allah ne, ya Nabiyillahi annabi manzon Allah ne. Shugaban annabawa, shugaban halittu, annabi manzon Allah ne. Mai tausayi na al'umma, annabi manzon Allah. Mai haƙuri halinsa daban, mai tausayi da riƙon amana, jagoran al'umma. Kairil anbiya, annabi namu mai tausayi, alƙibla a gare mu ya annabi. Annabi manzon Allah, annabi bawan Allah, annabin rahama mai girma, mai tausayi da riƙon amana. Ya Rasulillahi abban Fadima, Nana Fadima ‘yar annabi Rasulillahi, shugaban matan aljanna, mamar Hassan da Usaini, matar Saidina Ali, ‘yar gidan Nana Khadija, bintu Rasulillah Sallallahu alaihi Wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja.